da wannan nake cewa kapta. Kapta. To ai ba za ka rage mun ba. Ba ni ne karami. Ba rage karamo. Kai ya kuma ka canja kwanan kai. Kawo kwanan nan. Kwano. Dadi. Kai. Jama'a za ku ga yadda ake jan jaki. Wallahi ba zan jawo ba. Ina kai. Wallahi. Alewa dadi. Alewa. Daga alewa sai ruwan sanyi. Ruwan sanyi. Kai, wasu yan gwagwar ne waɗannan kuma. Kutume lesi, kaga sufofin kawunan su, sai ka ce abu na tab. Wasu suka ce hikima kan kwance, ni kuma na ce hikima yan madara a kwance. Ne. Yan madara a kwance, ga kuma iya zama irin na kasaita bari ku ga. A hiyagin da na zauna, bari gyara. Kai maza ka ba abincin nan na ci yanzu. Kai, ba za ka ci din ba. Wai daga wasa sai mutum ya hausa ma abu rayuwar nan a hankali dan Allah. A dinga shan ragowar ruwa alola. Kai wallahi kun mare na ni. Da tashi zan yi na baku hanya ku wuce, ban yi niyya ba. Yanzu kan nayi niyya. Ga kaza mai da Allah, ka zo. To ayi kenan. Ga kifi mai da Allah, kifo. To ayi kenan. To ga dai wannan ku kana ra'ayi. Kutume lesi, kudi. Kai, sanyi nake ji ban wannan bargon. Fari ma fa sanyin nake ji. Sanyo, kuma kana kunkuni zan tashin tumur musaka. Maza, ka yi mana wuta. Bari mu ga. Ege oga. To ita wannan ce kawai da ta dadime ni. Ana soyayya dole ne. Kin ga dalla ki yale ni. Kutume lesi. Lalle ma wannan jakar. Bari ki gani abin. Kai gaba ɗaya na san kai na tsamar kai wayo mazone na tsamar kai. Kaga wallahi sai na ci cincin nan. Ba ka ci din ba. Sai na ci. Cinco. Daddaren da zaki wallahi sai na ci cincin. To ka wuce dan. Kaman waje na wuce. Ba za ka ci ba. Ba za ka ci. Sai na ci wallahi na ga maka kaman waje. Ba za ka ba ka ci cincin nan na ga maka. Ba ka ci ba. Ba ka waje. Da abin da Yau ma za a ɗau hoton amma gaskiya yau kamar na dariya. Ka gane? Gwada mu ga. Haka. Bari mu gani. Ba kai sarkin gwalo ba? Bari in saka gwalon kana bacci. Kuma dauki hoton kan sa a Facebook zaka gani ai. Wai waye a nan wajen ne? Wallahi ina kama mutum sun suburbude shi in bishi da sambaɗe bade na mazga. Wai ya kai kutume lesi. Sabar rashin mutunci akan me za a shigo mana da mota nan wajen? Mota waye wannan? Waye su bana nai. Ba na ba da bashi ba zan bayar ba. To ban ɗaya kyauta. Naki. Me fa aka ce? Dole ne ba zan bayar ba na ce. Haba kai kuwa. Haba kai kuwa inda zaka ban. Ba zan bayar ba. Kaga malam kowa ya san baba barka bace kawai ka taho mu tafi. Taho. Tunda kai ma baba barka bace baka kyale ni mana ai bata ce komi ba. Bye. Ya isa ka yaro. Ya isa. To bari dai. Bye. Kapta. Domin sauraron shirin mai suburbuda. Kawagogi masu singin citta. Labaran ban dariya. Da kuma na ban nishadi. Sauke manhajar Algaita Dub Studio Extra ya da. To duka dai abin da zamu iya kawo muku kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka. Kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce. Ya kake jin ta? Ko da ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu. Da wannan nake cewa Kapta.